Wasu daga cikin wasanni na wannan mako da za a fafata a gasar ƙwararru ta ƙasa ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United za ta karɓi bakuncin El Kanemi Warriors ta jihar Borno. Enugu Rangers za ta kecere ne da Lobby Stars, yayin da Doma United za ta kara ne da Niger Tornadoes. Ita kuwa Rivers United za ta kara ne da Sunshine Stars, yayin da Kwara United za ta kara da Shooting Stars. Ita kuwa Plateau United za ta kecere ne da Bendel Insurance, sai kuma Akwa United ta kara da Eyimba International, yayin da Remo Stars za ta fafata da Gombe United, sai kuma Bayelsa United ta karbi bakuncin Abia Warriors. Har yanzu a wasannin da za a fafata a makon nan, amma wannan kara a gasar Premier Ingila, Manchester City za ta karbi bakuncin Liverpool a filin wasa na Etihad, Crystal Palace za ta kara da Leicester City, Arsenal za ta fafata da Leeds United, yayin da Chelsea za ta kece reni da Aston Villa, Manchester United za ta fafata da Newcastle United, sai kuma Everton ta karbi bakuncin Tottenham Hotspur, yayin da a gasar La Liga kuwa Girona za ta fafata da Espanyol, Athletic Club za ta kara da Getafe, Cadiz za ta fafata da Sevilla, Elche ta karbi bakuncin FC Barcelona, ita kuwa Real Madrid za ta karbi bakuncin Real Valladolid ne, sai kuma Villarreal ta fafata da Real Sociedad. A ƙarshe Atletico Madrid za ta kara da Real Betis. Idan muka bar wasannin kungiyoyin ƙwallon ƙafa kuwa, hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta sanar da ranar 13 ga watan Janairu na 2024 a matsayin ranar da za a fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka, wanda aka tsara fafatawa a ƙasar Cote d'Ivoire, yayin da wasan ƙarshe aka tsara gudanarwa a ranar 11 ga watan Fabrairun 2024. Kazalika gasar wanda ƙasashe 24 za su fafata an tsara gudanar da shi ne a wannan shekarar na 2023, amma an mai da shi shekarar 2024 saboda yanayin ƙasar da za ta karbi bakuncin gasar. Har yanzu dai ba a kammala wasanni man tikitin zuwa gasar ba, a dai lokacin da suka rage wasanni guda biyu a kammala domin sanin ƙasashe da za su iya fafatawa a gasar. Ƙarshen labaran wasannin kenan.